Barka da sallah, ɗan uwa barka da sallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Fatima ce alƙibla. Uwar gida na ce. Uwar gida na ce. Uwar gida na ce. Wace rabbu ke fushi da fushinta? Uwar gida na ce. Wace rabbu ke fusata da fusatar gida na ce. Wace rabbana yake zancenta? Uwar gida na ce. Wace rabbana yake waƙenta? Uwar gida na ce. Wace rabbana yake yabanta? Uwar gida na ce. Wace rabbana yake gaishe ta? Uwar gida na ce. Wace rabbana yake girmama ta? Uwar gida na ce. Wace rabbana yake ƙaunar ta? Uwar gida na ce. Wace rabbana yake mararinta? Uwar gida na ce. Wace rabbana yake kare ta? Uwar gida na ce. Wace rabbana yake tsaranta? Uwar gida na ce. Wace rabbana yake lallashin ta? Uwar gida na ce. Wace rabbana yake kishin ta? Uwar gida na ce. Wace rabbana yake kin mai kinta? Uwar gida na ce. Wace rabbana yake san mai san ta? Uwar gida na ce. Wace rabbana yake ƙona maki? Uwar gida na ce. Wace rabbana yake rabauta masoyi? Uwar gida na ce. Wace wadda kafirai ke shayar da? Gida na ce. Wace wadda annabi ne babanta? Gida na ce. Wace wadda ma'aiki ne babanta? Gida na ce. Wace wadda shugaba ne babanta? Gida na ce. Wace wadda annabi ne danta? Gida na ce. Wace wadda ma'aiki ne danta? Gida na ce. Wace wadda shugaba ne danta? Gida na ce. Wace aka yi sama da ƙasa domin ta? Gida na ce. Wace aka yi mutum da aljan domin ta? Gida na ce. Wace hasken sama hasken ƙasa suka fito da jikin da? Uwar gida na ce. Wace aka ba mu uwa da uba domin ta? Uwar gida na ce. Wace wadda Fatima sunan ta? Uwar gida na ce. Wace wadda Azima sunan ta? Uwar gida na ce. Wace wadda Mu'azzama sunan ta? Uwar gida na ce. Wace wadda Aliya sunan ta? Uwar gida na ce. Wace wadda Dahira sunan ta? Uwar gida na ce. Wace wadda Nazifa sunan ta? Uwar gida na ce. Wace wadda Rahima sunan ta? Uwar gida na ce. Wace wadda Rahama sunan ta? Uwar gida na ce. Wace wadda Murshida sunan ta? Uwar gida na ce. Wace wadda Ni'ima sunan ta? Uwar gida na ce. Wace wadda Ila sunan ta? Uwar gida na ce. Wace a ƙasan bakwai ake zancen gida na ce. Wace a saman bakwai ake hirar gida na ce. Wace ba a amsar ibadu sai gida na ce. Wace Mika'il da Azra'ilu suke bin umarnin gida na ce. Wace alfarmar duniya tana a wajen gida na ce. Wace wadda lahira ke ɗauke da gida na ce. Wace Rabbu ya ce shi da baban takar a bambanta gida na ce. Wace ta nuna mana Allah har muke masa bauta gida na ce. Wace na kusanta da kowa har umma ta gida na ce. Wace daga Allah sai babanta sai gida na ce. A cikin sallah da cikin kiran sallah ake kiran su gida na ce. Wace ce dan yake ihu in ya ga da ake azabta makiya ƴaƴan gida na ce. Wace ta ƴan Mabilkisu da Sulemanu sarauta gida na ce. A cikin kyanta ta san mai Yusuf har ya bambanta gida na ce. Wace ta dawo da rana ta tsaga wata gida na ce. Rabau da ɗan aljanna ta ceto na wuta gida na ce. Wace mai ƙarfin da ba a jin galaba a gida na ce. Wace aka haifa da sujada a goshin ta gida na ce. Wace yadda aka haifu ma'aiki haka ita ma aka haife gida na ce. Wace gamannin da ma'aiki babu wanda zai bambanta gida na ce. Wace idan ma'aiki ya yi motsi sai ta ji a jikin ta gida na ce. Wace in ba ta kusa sai kaga annabi kamar ya ji ta gida na ce. Wace mai kama da ma'aiki saka ba bambanta. Wace mahaifin da suka gaisa da Allah bayan ta. Wace mahaifin da ne kawai ya san Allah bayan ta. Wace ranar rayuwar ta komai sai da ya bambanta. Wace shugaban annabawa shine abban gida na ce. Wace shugaban duniya shine abban ta. Wace makullin aljanna
aljanna shine abbanta waje wanda yanga Allah shine abbanta waye yake faɗawa Allah ya ji bayan abbanta waje Allah ya fifita ta waje Allah ya ce dole a so ta waje Allah ya ce dole a bi ta waje Allah ya ƙayata fuskar ta waje Allah yake jin kunyar ta waje gaban mulki har Maryam ku faɗe ta wace shiryar duniya da lahira ku ban amsa ta wace a cikin duniya ta magwata sarara ko da na 'yan sakanni ne. Wace Shaktijjani ya zamto ɗanta wace Jilani da Barhama suka zo suna shelar ta wace Sharif Sani Jambulo ya ce murke ya banta Malam Awwal mai shirfa uwa ya so har yau bambanta Adar begewa ake taɓawa ya gidana Adar begewa yake yabo har yau gidana Uban gida na fada idan har aka faɗe ta sai daga na murmushi kamar an bayi sarauta wace Alhassan da Usaini ɗayanta da ba Umar Kursum suma ɗayanta wani da gwarzo ko a filin yaƙi sai na furta almusun sai na faɗa kowa ya ji haka sai ta Baba Ali sannin ka mijin binta ina son ka dole ne in furta wace Sayyadi Abubakar ke jin kunyar ta wace Sayyadi Umar yake girmama ta wace Sayyadi Usman Silki ya zamo a gurin ta wace nace so in je ziyarar ta wace nace so in je ziyarar abuwarta wace nake so in je ziyarar mijinta wace nake so in je ziyarar Iraq da Misra domin ta da babban birni Madina kuban amsa ta wace nake so in zama sirkinta wani tarifi ya jika a gurinta sanadi alaƙarai a gurin abban wanda na kira ta sa'ani da sabai sun cirtuta wannan kasidar ni ne na rubuta ta Allah ya nufa kuma ni ne na raira ta sai da faɗi ma irin ma'aikin Allah ta ɗaunoyinta a studio na suka yi aka yau aikinta Rabi Koki mutumi na shi ne ya yi kiɗanta Hashim Hashim shi ne ya yi rekodinta yaran nan ne bange manya a cikin ƙaunarta fadar ma'aiki na faɗi ma ni ne na biya ta har na samu da suna uwar gida na ce ku saurare ta da'iratul jabbabu a halin baiti cikin ta na rubta kuma uzuri baki na anan zan sa masa sakata wakar a auren sidiya burina in auri sharifiya tana nan zana karanta